Masu sauraro Assalamu alaikum. Mai kawo muku rahotanni take muku fatan kun waye gari lafiya. Barka da kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na ƙarfe 6:30 agogon Nijar da Najeriya, wato 5:30 agogon GMT da Ghana. A cikin rahoton namu muna ɗauke da me yasa 'yan Najeriya ke yawan faɗawa tarkon 'yan damfara a intanet. Hamas ta yi watsi da tayin Isra'ila na tsagaita wuta. Yanzu ga cikakkun rahotannin. Asarar kuɗi da 'yan Najeriya suka tafka a wani tsarin zuba jari mai suna Crypto Bank Exchange, wanda aka fi sani da CBEX, ya ja hankali a ƙasar, musamman a kafofin sadarwa. Wannan matsalar ta zo ne a daidai lokacin da 'yan ƙasar suke ci gaba da ƙorafi kan tsadar rayuwa da rashin kuɗi, wanda ya biyo bayan janye tallafin man fetur da karyewar darajar Naira. Rahotanni sun ce kuɗin da 'yan Najeriya suka yi asara a tsari na CBEX sun haura Naira tiriliyan 1, wanda hakan ya sa wasu suke mamakin yadda 'yan ƙasar suka iya tara maƙudan kuɗi haka cikin ƙanƙanin lokaci. Tuni dai hukumar EFCC da ke yaƙi da cin hanci da rashawa a ƙasar ta sanar da fara gudanar da bincike kan lamarin. Hukumar ta shaidawa BBC cewa ta haɗa hannu da rundunar 'yan sanda ta ƙasa da ƙasa wato Interpol da kuma FBI ta Amurka domin yunƙurin gano waɗanda ke da hannu a dandalin na CBEX, tare da ganin yiwuwar karɓo wasu kuɗaɗen da suka maƙale. A hukumance, Hamas ta yi watsi da tayin Isra'ila na tsagaita wuta, tana mai cewa a shirye take a tattauna sabon shirin da zai kai ga sakin dukkan mutanen da take tsare da su, da kawo ƙarshen yaƙin baki ɗaya, da kuma sako Falasɗinawan da Isra'ilan ke tsare da su a matsayin fursunoni. Wani saƙon bidiyo da babban mai shiga tsakani daga ɓangaren Hamas a tattaunawar da ake yi, Khalil Al-Hayya, ya fitar ya ce, "Ba za mu amince da duk wata yarjejeniyar wucin gadi da za ta cika muradin siyasar Firaministan Isra'ila, Benjamin Netanyahu ba." Mutane 59 ne suka rage a hannun Hamas, kuma ana kyautata zaton 24 daga cikinsu suna raye. Tayin baya-bayan nan da Isra'ila ta gabatar a tattaunawar tsagaita wutar ta ƙunshi dakatar da hare-hare na kwana 45 da kuma sako 10 daga cikin mutanenta da Hamas ke tsare da su.